rama mai bamban ɗaki yanzu sai kwanan masauki mutuwa rigar siliki babu wanda ba zai sakawa. Mutuwa riga ta kowa lokaci ka tsumi na zauwa in ya zo kuma za a biye ta babu wanda ba za a je ba. Zarafi na tsara yar na shida za a na rera ne nasiha abu abu cara a cikin ta na yo ishara bai tuka ne ya zan kwarara ba da gilli ko oriyawa. Yau aro na yawa ga waka a cikin shigifar mai waka Sani Yusufu mai hazaka kan yi ɗani ta sasaka ta aziya za a nisaka abin nufin neman kuɗi ma. Sauya murya a Sani Usufu ne ya karya dan aya a Kano alkarya gashi zan ɗani na murya in yabo na uwar alkarya wacce ta tafi ba da jama. Kullu na fusin za'ikati ya za'ikatin na mauti babu ma so nawa da lattiya ko a jirkinta a solattiya ko da tsafata ko da dotti ba a kan karata fiya ba. Mutuwa riga ta kowa lokaci ka tsumi na zauwa in ya zo kuma za a biye ta babu wanda ba za a yaje ba. Mamanmu uwar ubanmu mai kasar mu kanan mu ummu tabu sawu na ubanmu tabu mai kana adamunmu ta aziya ce umumu ga Kano birni na dama. Sannu mai Kano mai gidana kuruman giwa na gona ya ka kwanta ya aka kwana yaya an ka jo ga kana da rashi dukana da kuna ba kama da mahaifiya ba. Mutuwa riga ta kowa lokaci ka tsumi na zauwa in ya zo kuma za a biye ta babu wanda ba za a yaje ba. Sannu mai buci mai gidana namijin giwa a gwanina na ji kai a Egypt ka kwana ya kawa yi gari da kuna dan rashi dukana da kuna ba kamar na mahaifiya ba. Barabo ba na je mu gana da na je ni Egypt da kwana na ga gwagwata mai gidana mama ta yaba hankalina mama gongo uwa gaba da ban cire ko a gaisuwa ba. Ta damo lokaci na kana wanda bo yau muke a gaba ta yambo mama ta tafi sai a dabo sai du'a'i babu kumbu ba dinari za a kaiwa. Dariyar mutuwa ka hauka mai shirin kashewa na hauka masu kafafa da boka da abin da mutum ya shufuka za ya girba ayyukan ka ba da sauri ko nawa ba. Masu ninan
ganganci mu gane sai a ankara don a gane tafiyar nan babu aune mabuwa na daɗa na wane kullukun bayan guda ne mai tuda a wilin muramba ga mu bai ɗaya in ka duba da zubin yaro daban ba wani mai rauni na duba wani karkarfa a gaba shi wurinsa abin a duba ta kawa ba dukiya ba mutuwa ga ta kowa lokaci ka tsumi na zowa in ya zo kuma za a bi ta babu wanda ba za a je ba sarauta ko kuɗi ba ba mukamin zamani ba ba kwaken fatar jiki ba asali ko salsala ba takawa Allah ka duba ayyuhal insana mutuba tsawaita istingifari awwalaila na auna hari muka waita yawan ƙurare da nifaka har da buri karmuna a cikin sururi ta ishe mu ba mu iya zato ba da kairi kulliyan istingifari ga salatin mu uku tare halala da karan tabure mu yi bure na alkhairi baka zama ba duniyewa yau mun yi rashi na mama yar Sulaimanu azima alasa da zaman salama yasuwar rasuwar karima jama'a ta Kano nake ma'a gaisuwar gaba zan rufe ba na kyauta zato ga mama tafiya ta yi kyauta mama a cikin Ramadan karima a watan azumi na girma gashi jinya ta yi mama a ta zamo kafaran ba 24 a kaulo a watan nan a kurelo na ji labarin da kaulo ta ijani ya zo da kaulo alakai ke gurin jamilu sayyidul malaku tuwawa mutuwa riga ta kowa lokaci ka tsumi na zauwa in ya zo kuma za a bi ta babu wanda ba za a yaje ba